Ibrahim Yakuba a ga gani ga mulkin kasar ta mutane Nijar. Ƙasa ta mu an wahala. Kenan dai kana nufin kowa ka sani cikin wahala yake. Duk wanda ka sani ko birni ko ƙauye cikin wahala ne yake ba a san iyakata ba. To kenan dai kana nufin wannan mulkin bai muku ba. Wannan mulki ya ci amana 'yan ƙasar Nijar. Subhanallah. A kowane ɓangare ka diba wannan mulkin cin amana ne. Kenan an ci amana 'yan ƙasa. An ci amanar sojojin Nijar. An ci amanar talakawan Nijar saboda ba su da ruwa, ba su da abinci, ba su da magani. Kenan koyin ba su muku ba. An ci amanar matasan Nijar saboda ba su da aiki, ba su da maganin dala. To su kudin kasa a sun kai su. An kwashi kudin ƙasa an sace. Wannan yana da magani, wannan yana da magani in Miye maganin Ibrahim Yakuba? sha Allah ranar zaɓe, amma sai in mun jajirce ranar zaɓe mun je wa ma MPN ƙuri'a mun sabke su wannan mulki.